Baro? Dai. Za ba san kai yau. A yau sai mun ce ɗayan yarbawa. Kai sai mun ce su. Wallahi sai na yi yanka. Sai ka yanka? Shege Hausa kuna gani kun yi mu wayo. Haka ne. Kai. To yanka? Sai na yi yanka mana. To yanka? Kai. Ka yanka ko? Mu je wasa. Ai yau sai mun ce ɗayan yarbawa. Sai da kuma Enugu. Kai yau sai mun gama da su. Hausa kina ganin ke da iska ne? Na fi ki zama da iska. Allah. Wannan ɗin yarbawa suna ganin kamar sun yi musun kuɗi. Kai tsaya, barau, tsaya. Ga 200 na aza, a yi 200. Ke kina ganin kina kuri kina da kuɗi, za ki zama da 200. Naira dubu ɗaya za a yi. Naira dubu ne. Barau, mu je naira dubu. To je naira dubu. Su suna ganin sun yi mu kuɗi. Wayanda ba su da sana'a sai sana'ar garin kwaki. Sai da koma yanzu. Gari kwaki ya iska ne. Wallahi mai ci gari kwaki ya yi. Nuna mun yayin sa. Hausa da iska. Banka ta kada mun ka faɗu. Mai ci gari kwaki ya yi kwaki. Wannan lesin shi rike so da ciwo. Wannan lesin ya yi da ubanki. Ta yi da ubanki kyawu. Mu je wasa. To ya yi. Barau, mu je wasa. Ayo da yarwa za ku ci ubanku. Mu je wasa buro baki. Mu je. Mu je. Mu je wasa. Kai, baro, ba sai wasan gaba. Ayyo da yarwa za su. Ayyo da yarwa za su gare wasu da wayo. Wannan wasa akwai ciyama na ciki. Mu je wasa. Wannan mugun ne. Mu je wasa. Babu mugunta daga cikin ta. Babu mugunta. Miyan mugunta ba da ji magana. Babu mugunta. Wasa za ki mu je. Ai da wata ina ma baro. Ɗan yarba in bai san tata ba. Yau shi na gane kuri ne. Ki Hausa mun fi ku yau wa kyawu. To in dai kuyi mu iya wasa, na koyi shiru ko ba kuɗi. Mu je 1000 mana. A je 1000. A sake zuwa. A sake. Baro, sake mu ta jika bebe. Mu je mana. Awo, mu sake sa musu jika bebe. Ku tete za yi. Mu sa, baro. Baro yau tun daga ƴan raba sun to wurin ga mun gama da su. Haba ni dai ne da rubin gafa. To mu je. Haba barau sa. Wallahi wannan akwai camana sosai. Wannan akwai camana. Ina, ɗan yarba babu ci amana. Kai, mu je wata. Barau, Ka kuma can yi wa. Ka kuma can yi a wa. barau, na gama da su ai. Hausa na wannan siyo. Wannan su yi ne. Ah, Wannan tuna yi camana. kai muna Hausa na kai mana tantakar Hausa. Wallahi wannan akwai camana ciki wallahi. Ba zan yi ba wannan akwai camana ciki. Dan yarba ku raka. Kun dai ga ban gamu Kuna yi wannan abu. ya ce mu. Ya ce mu. Saboda kuna kira mu zo mu yi wasa. Kai, Amma sai ku yi camana. wannan naku ɗaya ne. Kuna Bakin gani ku ɗaya. Wallahi wasa ta yi kyau. Wallahi ba za mu yarda ba. Kamar yaya ba. Allah ba za mu yarda Kamar kaka. ba. Shekara ce haka kika yi muna. Kina yi bugi ne ba zan yarda ba Allah. Dan yarbawa. Wallahi wannan wasa ba zan yarda ba kina ci amana. Hausa kina Yarbawa son da ki kaza. nuna wayo. Dan yarbawa. Ba zan yarda ba. Kun dai ga ya ce mu. Shege Ya ba ce ya mu. Ya ce mu. Sakata Ba zan yarda ba baki ku guda ne. Haba dan Baki yarbawa. Wallahi wallahi. Wanda Hausa ne ba Ni zan ma ya yarda ce ba. sakata haba dan yarbawa. Dan yarba barau. Ni musu magana. Kuna Dan yarbawa ku raka. yi kenan muna yi abu da kuma kina ci Ai, gaba ba da gari ko za ku ci amana mu. Ku dakata. Kun ga ku ya canye ku, ya canye mu. Saboda haka ni yanzu ni ga gona na aza. Mu je wasa. Mu je wasa ni na za gona. Hausa shejiya, Hausa Ko za shejiya. na za gudana mu je. To. Mu je na za Kai gudana. dan yarbawa guda mi za ka aza. Ka zai san ka mana. Wannan lesi ya fi tuwafi ubanki shejiya duka. To yanzu dan mu je wasa. Mu je wasa. Sheku To me za ka aza? Za a za hulana, ni ma mu je. To mu je wasa. Mu je wasa. Za ka guna. To. Ni na aza naira du. Mu je wasa, mu je. Mu je wasa. Yau kan za ku ci ubanku. Mu je wasa mana. Na ja ban da ita. Mu je. Last card. Kai? Na ja ban da ita. Bai ya ce.
Wannan abu akwai bahati baki ciki. Na ce yi. Ke da shi kuna, ke da shi kuna. Na ce yi. Na ce yi. Wannan abu akwai Ba za mu yadda ba. Yarba an ce yi. Za mu yadda ba. Yarba an ce yi. Wannan shek ba shi yana. Wannan ba zan yadda ba Allah. Wallahi ba zan yadda ba. Mun riga da mun ce kuma. Ba zan yadda ba. Na ce yi wasa. Sai kullu aka zo wasa kullu ya Ku ne za ku ci. Wallahi ba zan yadda ba. Allah ya san wallahi ba zan yadda ba. To ku saurara da yarba. Ba zan yadda ba. Ku ja da yarba. Saurara ba da yarba saurara. Yanzu ko sai abin da za a yi. Yanzu tunda ba ku da abin azawa. Kuma an ce ku aza lesi kun aza hada. Kun aza tambaki. Mu yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba. Damshi. Barau. Wallahi ba zan yadda ba. Ba za mu yadda ba. Wallahi sai ku sheki ya banza dan farau. Kullum muna zuwa wasa kuna yi ci amanan mu wallahi ba za mu yadda. Kuna ce mu da kuɗi. Allah ba za mu yadda ba. Wannan haɗin baki ne ku biyu. Wannan akwai ci amana ke Wallahi sai kun biya mu kuɗi. Kulluna mu ke kuma ke ci. Wale si buru ku ba dada. Kai saurara barau. Na nace da Allah ƙasa Hausa ka taho. Ba ka mun wulakanci wallahi muna ci ma uwa.